yaro alaji eh a kazan dale kamata ai duka abin da kace duka ɗaya ne amma wani bangare to alhaji nake gaya maka a yanzu yayi hijira Ramadan ta sa yayi hijira akai ne ya azumi ana wallahi outside country nan ne ba so abin da nake gani ina tunani amma ba zan bude baki na faɗi wani abu ba sai bayan ya dawo to yau zai dawo ba zai ma dawo ba ko oho inda alhaji na wani kwana biyu ban ga dan alhaji ba ban san kuma ta inda zan taro bari in tashi in je unguwar su in ya so sai mu yi magana irin wannan Ramadan zai ban kwana ina wani ban kwana wanda ya yi wanda bai yi ba an sha da shi har da su alhaji an sha da su assalamu alaikum wa alaikum salam yaron alhaji ko dan alhaji wallahi ba ko dai daga ciki saboda alhaji bai da kirki alhaji ya kusa dawo ai wallahi nake gaya maka dan nan alhaji ya tare daga kasan nan ba zai dawo ba kai da gaske ne mana nake gaya maka yaro da ke gaya maka dukkan muna huccin alhaji da ka gane shi outside country ga kace wani abu na banda ramadan ba abin da kore shi kai ni aiki a gidan alhaji da ya da kai wallahi na ruhi shi na haka ba zan ba shi na ga cida ni kace mai na ba gwada dai yana ba da kuri ya ta gwada zai tsage a haka kan mata ka ba yanzu kamar jira faɗa mai abin da ka faɗi yanzu jira ni ka dan shi nan ban sun kuwa he magana ashe sai mun ga wani da amina hicci yanzu yau ko bari dai alhaji ya samu ƙwarsa daga hawai tashi ƙwarsa tsakanin na da hannu hawai ƙwarsa gare ta da ne ni ke hello salamu alaikum alhaji yawwa lahiya launiki kudin nan duka sun lalace yawwa aha yaushe zaka dawowa he ranar sallah to alhaji to wallahi niki addu'a da nake maka Allah ya sa ka rasa jirgi ko mota a zura ki tun na san baka sa kana ji ko gobe idan ba ka da aiki kaga alhaji bai sallah alhaji azumi ko da an ka ce azumi sauran sati ɗaya alhaji olisa aka ce mahajiya olisa gare nace mahajiya cikin zuciya nace wallahi babu wani olisa alhaji matsoracin ramadan na bakon da aka tattaririya yanzu gashi ya rage wai yanzu sauran kwana tara wai kirayo ne ga tahiya ko ma'adani to in ma ni bana fatan shi samu mota wallahi bai azumi bai sallah wallahi aiki gida ne Allah ya isa mu da ka neman aiki ba mu da ko shegiya sai dai in rasa in dai sai na bi alhaji in dai sai kai ranar sallah alhaji zai zo to wallahi raba aiki da mu da alhaji wannan kudin gumina ne wallahi Allah nake ga duka gumina ne alhajin banza kowa unguwa san ciya abokina kamar mutumin da bai sallah mutumin da bai azumi uban gidan naka kai ma magana bai azumi ba daidai na ba na gaskiya horata wallahi gaskiya horata ni zan tashi alhaji ni ka san ba na son shi gaskiya wallahi sai mu yi fada alhaji bai azumi alhaji bai azumi